iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ya jami'u, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ya jami'u. Zaka tofa kafa 41 a hannunka ka shafa a fiskanka, ka ringa hakan na tsawon kwana 3. Na rantse da tsarkin mulkin Allah, na rantse da Allah, duk wanda ya aikata wannan sirrin, walwala da walwalar rayuwa, jin daɗin rayuwa zai shigo cikin rayuwanka. Zaka samu buɗi a cikin rayuwanka, zaka ringa mu'amala da manya-manyan mutane, za a ringa ma alfarma a duk inda ka je albarkacin manzon Allah. A yi shiyarin al'umman annabi Muhammadu na duk duniya, kowa ya amfana da wannan sirrin. Duk wanda ya yi shiyarin ya yi wa annabi salati a comment, Allah ka sa mai istijaba a cikin wannan sirrin. Sirri ne mujarrabun, ko ka ɗauka ka aikata bukatan zai biya albarkacin manzon Allah. Mun ba dukkan masoya manzon Allah na kwana 3 ake yi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ya jami'u, sai ka tofa kafa 41. Wallahi lazim zaka sha mamaki. Wayanda suke fama da matsala na dishashewan tauraro, wayanda suke fama da matsalan nan rariyan hannu, da zaran ka samu kuɗi ya ƙare.